Shahararren tauraro a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Sani Danja, ya zargi gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da rufe wani sabon kamfaninsa saboda bambancin siyasa da ke tsakaninsu. Danja ya zargi gwamnatin Ganduje ta hannun hukumar tace fina-finai a jihar Kano ta rufe masa kamfanin da ya buɗe na ɗaukan hotuna saboda siyasa. Sai dai hukumar ta musanta wannan zargi inda ta ce jarumin bai ma kamfaninsa rijista ba. Tun ba yau ba, Sani Danja ya yi suna wajen goyon bayan jam'iyyar PDP da kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka baya tare jam'iyyar APC da gwamna Ganduje. Danja ya ce babu wata maganar rijista, akwai dama mutanen da ake haƙonsu saboda dalili na siyasa. Kuma ni ina gaya mutane cewa su rika ganewa bambanci siyasa alheri ne. Idan kana abu wanda babu wanda zai kalubalance ka, abubuwa ba su tafi daidai ba. Sani Danja ya tabbatar da cewa ya rijista da dukkanin hukumomin da ke kula da harkokin kasuwanci kafin kamfanin ɗaukan hoton ya fara aiki, daga ciki da hukumar rijistar harkokin kasuwanci ta Nigeria Corporate Affairs Commission. Idan shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, Malam Ismail na Abba Afakalla, ya bayyana cewa babu wata makarkashiyar siyasa game da rufe kamfanin Sani Danja, yana mai cewa rashin yin rijista ne. Babu wani gidan ɗaukan hoto da muka rufe don yana ɗaukan hoto, mai yiwuwa idan gidan ɗaukan hoton wanda kake magana a kai ya faɗo cikin wanda ba su yi rijista ba, to an rufe shi. Afakalla ya kara da cewa ba kamfanin ɗaukan hoton Sani Danja kawai hukumar ta rufe ba, yana mai cewa sun rufe ɗaruruwan gidajen ɗaukan hoto da ba su yi rijista ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasar da suke yi ba.